Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa mutanen wannan gida na TikTok dandalin masoya da kuma dandalin abubuwa na nishaɗin rayuwa da kuma na alkhairi da kuma zumunta da dai abubuwan ya haɗa abubuwa da yawa. Akwai wata magana da nake so na yi wadda yana da kyau gaskiya mutane idan sun ga wannan bidiyo ɗin su yi sharing ɗinsa, saboda yana da matuƙar amfani, zai amfane mu sosai kowa da kowa da izinin Allah. Akwai mutanen da zaka gani da yawa suna mutuwa da bashi. Bashin shine ba bashin wani wanda ka ci ba ko wani abu, bashin kamfani. Zaka ga mutane da yawa sun ranci bashi a layinsu, Zen ne, MTN ne, Glo ne, Airtel ne, Etisalat ne dai da shauransu. Many network. Zaka gani mutum ya ranci kuɗi kamar zuwa 3000, 4000, 5000. Sai kaga kuma Allah ya ƙari kwanansa, kuma ba tare da an duba wannan layin nawa ake bin sa a biya masa ba. Zaka ga wasu daga sun mutu kawai zaka ga an jefar da layin ko kuma dai abubuwa dai da yawa. To gaskiya yana da kyau malamai a yi magana akan wannan abu. Don bashi ne fa, wallahi bashi ne, tunda ba yafewa suka yi ba. Don Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin ya yi sharing ɗinsa saboda mutane su amfana. Gaskiya wallahi ana bin mutane da yawa bashi, ana mutuwa ana tafiya da bashi na kamfani, wanda mutane da yawa sun ɗauki abun kamar shirme ko kuma ba a ɗauki abun da muhimmanci ba. Wani wallahi zai mutu, ƴan uwansa ba za su yi bincike, sai dai su yi binciken da wa suke mu'amala, nawa su waye suke bin sa bashi. Ba a duba na kamfanin layi a gani, a duba layinsa nawa ya ci rance a biya masa ba. Amma ban sani ba ko ana yi a ɓoye. Amma dai yana da kyau gaskiya ko da ana yi ɗin to a yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin saboda malamai su fito su yi magana akan wannan abu, saboda abun ya raɗa ko ina, ya karaɗe ko ina, saboda a tabbatar da cewa wanda ma bai sani ba zai sani cewa lalle wannan bashi ne. Yana da kyau duk wanda ya mutu mamaci a karɓi layin wayarsa, a bincika a gani nawa ake bin sa a layinsa, saboda yanzu mu mutanen Najeriya kamar talakawa dai ba kowa ne wanda zaka duba wayarsa ba a bin sa bashi ba. Wani 2000, wani 3000 haka ake bin sa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace.